kowane bai zo ba ai akwai hadisi ingantacce da ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisi yake fara cewa idan mutum ya aiki yana aikata aiki na alkhairi sai wani dalili ya zo ya hana shi yin aikin za a rubuta mai da cike ke duk da bai yi ba wannan da ba mu karanta mun san da wannan tunti sai da ka menene matsala a wannan abun tambaya a nan ko kuma abin da za mu hanga mahanga a nan kai ka bi umurni ka zauna lafiya kai kuma da ka sanya to kai kuma ka shirya amsa kware da za ka yi hannun Allah idan kana da hujja shikenan kai idan ba ka da hujja kuma kai ka sani to menene matsala a wannan wannan shi ne abin da malamai suka ce wajibi ne kowa ya bi Allah kai talaka ka bi doka don haka aka ce ba ka bi doka ku kuma shugabanni ku ji tsoron Allah ku daina kawo abin da zai saba ya saba ma dokar Allah kuna takaba kuna da mulki wannan ma mulkin nan banza mu zalzal mulki mai gushewa yau da gobe Allah ya sauke ba fata muke yi yau ana yin juyin mulki a an huda da yake da shikenan ko sai ku je ka ba ayi ba ayi ba fata ayi amma dai yana da lokaci mulkin da aka samu mai lokaci mulkin sun da aure da waye da lokaci sun yi su gama ko an da yake kuma su lokaci sun yi shekaru da su sai da Fir'aun ya kai duk Afirka domin mulkin sa ya shafi har Najeriya duk Afirka duk karkashin cikin faɗin ƙasar sa misra sai da ya kai duk Afirka ba wanda ke da shekaru a duniya kamar yawan nashi ba wanda ya san sanda aka haife shi saboda Allah ya bai shekaru masu yawa da rauna ya gama kafircin ya ce shi ne ma Allah Allah ma babba ba ɗan ƙaramin Allah ba amma yau yana ina ya tafi sai tarihi don ne ne wai muku za mu tsaya kan nassin yadda shari'a ta karanta da ni don ne ne za mu rika ɗaukar karantarwar shi'a ta ai ta waye ta ai faɗa bayan Allah ya ba mu mafita muna zaune lafiya lau za kuma mu gani wanda ya zalunce ka ya hana ka yin abin da ya kamata Allah ba azzalimi ba Allah ba zai dauke kai kai ka huta ba ya ce ka ki zuwa jima bayan masu shugabanci masu mulki sun ce ka dakata ne ne ginka malaman sun tabbatar da cewa hagujin Allah sai an baka na da jima'a na'am dukkan wadannan aikace aikace sai an baka to tunda za a baka to bas kai ka da ba iya ka gurbi ka samu ladar na'am to kuma an tabbatar da za a baka shikenan kuma Allah ya faɗa illa man ukuri ha ukuri mu mun ma ilmu bil imani bai da laifi hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi ga dukkan wanda aka tilasta inda tilasta ce kowa ya tilasta ta kuma ita tilasta an fassara ta tana tasowa ne daga sama wanda ya fi karfin ka wanda ya fi karfin ka yace sai kai abu kaza wannan abu kaza ba daidai bane to a tsarin musulunci kai wannan abun an baka dama baka da laifi shine illa man ukriha wa qalbuhu mudama in bil imani da san wannan abu ba daidai bane amma an ga rubira an tare ka da bindiga ko yaro ne dan ka tare ka da bindiga zai harbe ka ya ga laifin ka wannan tana gwamnati da sauran kuma masu karfi saboda haka ƴan uwa musulmi mu kwantar da hankalinmu wallahi addinin nan addini ne mai sauki inna lillahi yusra